Boka da magani ko kuma Allah da magani. Boka da magani ko kuma Allah da magani. Assalamu alaikum boka. Kai, ba a mana sallama a nan, kuma ka taho da langa. Zan ba ku labari na ni ne na sha da kyar. Daman boka. Dakata, na san me ke tafa da kai, burin ka bai wuce kai kuɗi ba. Kwarai da gaske boka, wuri na an wuce Dangote in fi mangal kuɗi. Ka samu, zan baka wannan layar, amma akwai sharaɗi guda uku. In ka bi su za ka haukace, za ka binne jaki da ransa, sannan kuma za ka kawo mana hancin ƙuda. Na uku, za ka nemo mana kurman ƙadangare. Za ka iya. Ha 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 ha. Na amince duk zan bi wannan sharɗan naka boka. Ha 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 ha. Ungo wannan layar. Layar ɓata ce, ka je ka gwada akan matarka. Ha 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 ha. Wata ran zan ba kula a shafagar wuya ba ni da koda su ne biyar. Ɗauko taɓarya. Mai gida me yake faruwa? Na ce ki ɗauko taɓarya. Zan riƙe layan nan inda kin gani duk inda ya miki. Mai gida. Na ce miki ki da ka. A'a mai gida ina ganin ka fa. Na ce miki ki da ka.